Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abdul Jabbo wanda kuka fi sani da Jabbo. Sunana Basira Abubakar wacce aka fi sani da Sira Bukar. Muna gabatar muku da shahararren cibiyar nan ta addinin musulunci mai suna Waraka Islamic Medicine Center. Cibiyar Waraka tana ba da magungunan ta ne kamar haka. Maganin istimna'i ma'ana masturbation, maganin sanyi infection, maganin basir file, maganin karfin maza ma'ana manpower. Muna ba da magunguna na gyaran jiki musamman ga mata. Magungunan ƙarin ni'ima, magungunan matsi, kai har da maganin saurin inzali, maganin kankancewar gaba, kamar magungunan HIV, cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Wasu sun ce babu magani na wannan cuta. To insha Allah in ku hanzarta zuwa Waraka Islamic Medicine, insha Allah za mu ba ku magani. magungunan gyaran jiki maza da mata, da haɗin sabaya, har da haɗin amare, da dai sauransu. Duka a ƙarƙashin wannan cibiyar tamu ta Waraka Islamic Medicine. Cibiyar mu ta Waraka Islamic Medicine za ka iya samun mu a cikin garin Katsina. Ko kuma ku kira lambar wayar mu kamar haka. Kash, wasu suna faɗin ba sayan maganin ba, kaiwa zuwa gare su. Za mu iya aika muku da magunguna a duk inda kuke a faɗin ƙasar nan.